Yam yabo ne. It's Colina Sound. Ni fa zuma na zaba, ya za ku ban madaci. Gani da kai Rasulillah wallahi ba batun rabewa annabi dai. Ni fa zuma na zaba, ya za ku ban madaci. Gani da kai Rasulillah wallahi ba batun rabewa annabi dai. Ya jalalu sarkin kyauta, Allahu mai rabawa. Ka agaza ka min ɗauki in wake ɗan larabawa. Muhammadin Rasulillah mahadi abin girmamawa. Ka bani juriya ka tsaron harshe na tare da begen annabi dai. Ni fa zuma na zaba, ya za ku ban madaci. Gani da kai Rasulillah wallahi ba batun rabewa annabi dai. Allahu kai kadai fa nake roko na san biyan bukata. Ka taimaka ka min baiwar waka na wake mai bajinta. Muhammadin Rasulillah manzon da yayi mana gata. Ni shi kadai nake guri in ganshi zan samu gata annabi dai. Allahu kai ta ninka salatin ka wurin shugabana. Muhammadin Rasulillah gwarzo abin kwaikwayo na. Ka sanya dukkanin halayensa jinin shugabana. Ka sanya dukkanin su sahabban sa masoyan habibi annabi dai. Ni fa zuma na zaba, ya za ku ban madaci. Gani da kai Rasulillah wallahi ba batun rabewa annabi dai. Ya raba a sako su waliyai majinin dan suwai ba. Ya rabe a sako har malamai dukansu ban rabe ba. Amma fa malamai mabiya tutarsa shi dan suwai ba. Ba wanda za su san shi su kauce ba saboda wai kiyayyar annabi dai. Ya rabe yanzu zan shiga wake na wurin mai Madina. Wannan da har ka aiko mai sako ya zo za ku gana. Shi ne gwani na duka halittu ɗaha ya yi mana rana. Ka taimaka na dunga yi mai hidima a ƙarshe na raina annabi dai. Ni fa zuma na zaba, ya za ku ban madaci. Gani da kai Rasulillah wallahi ba batun rabewa annabi dai. A koda yaushe ni buri na daina yabi ɗan soyi ba. Ya rabbi taimake ni na tsara yabansa ba zan gaza ba. Wallahi haka shine buri na Allah ka ban muhibba. Agun yabansa in zarce tsara ni shine bukatar annabi dai. Wallahi san ma'aiki wajiru ne ga dukkan mutane. Domin farabbi shi ya yi umarni a so shugaba ne. Wallahi duka mai kin manzo na kusan dan siya ne. Sannan ya san da cewa in ya mutu wallahi zai wahalta annabi dai. Ni fa zuma na zaba, ya za ku ban madaci. Gani da kai Rasulillah wallahi ba batun rabewa annabi dai. Wallahi san ma'aiki wajibi ne ga dukkan mutane. Domin farabbi shi ya yi umarni a so shugaba ne. Wallahi duka mai kin manzo na kusan dan siya ne. Sannan ya san da cewa in ya mutu wallahi zai wahalta haƙƙun dai. Idan ka ce na daina yi mai bege to wa zan yabawa. Ka ja jikin ka kauce min da gani ya kai dan adawa.
ka bar mu da ɗa Rasulallah akwai girmamawa. Idan fa kan matsa za mu matsa ma sai ka gane girman annabi da ni fa zuma na zaba. Ya za ku ban madaci gani da kai Rasulullah wallahi babatun rabewa annabi da salamu alaika dan Abdullahi ya mai kyan haiba. Salamu alaika ya mai shabaki da kai ni na saba. Salamu alaika ya mai alfarma umman baka muhabba. Salamu alaika daure amsa min nazarce magauta annabi da ni fa zuma na zaba. Ya za ku ban madaci gani da kai Rasulullah wallahi babatun rabewa annabi dai. Ya za ku ban madaci gani da kai Rasulullah wallahi babatun rabewa annabi dai. Allahu rabbana sarkin kyauta ka karan basira. Iya wuya na dinga yi hidima abba gun zahara. Mata ga alijan gwarzan namiji ba a yi maka zarra. Baban Hassan Husainin mazan fama sahabin ma'aiki kai ne dai. Annabi mai sahabbai karfafa irin su Aliyu, Abubakar da Umar Usmanu sannan da Bilalu. Nasa Aba Huraira awake na yaran da Jalalu. Kaga dukansu su fa sahabbai ne wurin shugabana annabi da ni fa zuma na zaba. Ya za ku ban madaci gani da kai Rasulullah wallahi babatun rabewa annabi dai. Kai ne fa shugaban dukkan bayan Allahu kananan. Kai ne ka dinga yin bautar Allah tun kafin sa'annan. Kai ne idan ka taka kasa samsam ba ta nuna sannan. Kai ne mafi amana dan asali jinin Hashimawa annabi dai. Waye gwanin mu in ba annabi ba mu lura mutane. Wallahi mu fa ba mu da tamkar sa kwarai gaskiya ne. Na san ba za ku ja ba da kalmata domin gaskiya ne. Ƙaunarsa ta zama tunkahon mu iya wuya muna gun annabi da ni fa zuma na zaba. Ya za ku ban madaci gani da kai Rasulullah wallahi babatun rabewa annabi dai. Bara na gaida yagon Mahmudu tsokar shugaba ce. Sharifiya Batula ya ga Khadija ai ba Hashima ce. Kin zarce dukkan mata Zahra uke shugaba ce. Ni na taho ziyara gunki waliya yar ma'aiki Fatima dai. Ya rabbana ka kara min tsananin kaunar shugabana. Kakan Hassan Husaini diyan Zahra Fatima nana. Nana Khadija mamar Zahra kin yi mana rana. Mata ga shugaban mu farin duba mai kauna gare mu annabi ni fa zuma na zaba. Ya za ku ban madaci gani da kai Rasulullah wallahi babatun rabewa annabi dai. Abdulhamid nan zana takaita na gode wa Rabbi. Allah ka kara yi mana jagora mu kauce wa aibi. Fagen yaban gwanin mu masoyin mu turbarsa muke bi. Shine ganin mu shine gatan mu mun gode masoyi annabi dai. Niyam yabo na gode makagin mu dan baiwar da yamin.
domin fa duka al'amura na shine yake tsaya min. Allahu rabbana na da tuba afuwa kai min, ka yafa dukkanin zunubi na domin shugabana annabi da ni fa zuma na zaba, ya za ku ban madaci gani da kai rasulillah, wallahi ba batun rabewa annabi dai. Allah ka kara nunka salatin ka wurin shugabana Muhammadun rasulillah, gwarzo abin kwaikwayo na, ka sanya dukkanin halayensa jikokin nabina, ka sanya dukkanin su sahabbansa masoyan habibi annabi dai. Ni fa zuma na zaba, ya za ku ban madaci gani da kai rasulillah, wallahi ba batun rabewa annabi dai.